A karafke ina ka saka ina ka aje a takarar sanatan Kano ta tsakiya dai mun jiyo labari. Taho mu baka shi da ɗan dumin shi kan ya san dare ka kasa jin daɗin shi. Bukari da Musulun ɗinmu na fadar Bila suka ba mu ruwaya shi burbushi da turmuzi na fadar Abba. Wai ko ka san tuni batun wanda za a baiwa takarar sanatan ta farfarar birnin Kano a jam'iyyar mutanen Bila an riga an ida? Amma kaga ana targe-rigen a yanki fam na gani ina da bukata a ɗunguma a kai wajen jam'iyya. Yanki ne da ake ga duk Najeriya in bai zo na farko ba to bai wuce a Salis. A ɓangaren yawan waɗanda ke da bukatar su samu takarar wakilcin yankin a APC.